a yanzu ban samu dalilin da Allah ya sa yi wannan abubuwa ba. Me amfanin sauro a duniya? Me amfanin wasu abubuwa da muke gani dan adam ba zai iya sani, amma dai ba da za ka yi, sauro ina nan, kuda ina nan, kyankyaso ina nan. Sunayensa da siffofinsa, asma'uhu wa sifatuhu, duk abin da Allah ya ce sunansa ne ka yadda, siffarsa ce ka yadda, da wanda ta dace da hankalinka da wanda hankalinka ya sabawa, dole ka amince don ilimin Allah ya fi karfin hankalinka, ya fi karfin hankalina. To wannan shine hakikanin imani. Duk abin da Allah ya yi ka yadda akwai hikima a ciki. Wannan jahilcin yakan shafi wasu wani lokaci hatta ga masu mulki. Ina tuna a shekaru kaman 7 da suka wuce a arewacin ƙasar nan, daga cikin mafi girman jihohi da tasiri, akwai wanda ya sha giyar mulki a cikin jama'a, ce shi ya rasa me yasa Allah ya kirkiri sauro ne. Sauro su kudaden nan me yasa Allah ya yi su? Wai shi a matsayinsa na injiniya ya gama tunani bai san me yasa Allah ya yi wannan ba. Yanzu akwai imani a wannan wurin? Mutum ya ce wai bai san me yasa Allah ya wata halitta daga cikin halittu ba, wai ya gama tunani shi dai bai ga abun ba. Saboda wanda ya sa Allah ya wata halitta daga cikin halittu ba, wai ya gama tunani shi dai bai ga abun ba. Saboda wani lokaci jahilci ba abun da baya sawa. Akwai mai mulkin da ya tsaya gaban jama'a ya ce annabi subhanahu wa ta'ala. Akwai wanda ya tsaya ya ce Allah sallallahu alaihi wa sallam. Akwai wanda ya tsaya ya ce zamanin annabi Buhari, kamar yadda aka faɗa cikin ibada da hukunci. Tun ba haka ba a ce mutum yana shugabantan al'ummar musulmi amma yana challenging kudura da ikon Allah subhanahu wata'ala. To in akwai addini da sanin addini, to waɗannan ai ba ma mutane ba ne. Waɗannan bai dace ko wankin banɗakin masallaci a basu ba, in dai da ilimi ake abu. But haka aka samu kai a ciki, mutum ya ce wai bai san me yasa Allah ya yi ba. Allah ta'ala ya kare mu daga jahilci, Allah ya kare mu daga jahilai da kuma aikin jahilci. Idan malami ko limami ya tashi na faɗan abubuwa na sukan wani wanda mu muke so, to kar ya yi mamaki mu ma idan muka tashi ko a masallacin nasa ko a gidansa ko akan hanya, in muka yi amfani da daman mu, shi yayi da larabci mu kuma muka duddura masa a shari'a, ko muka sa yaran mu suka ci mutuncinsa, wannan kada ya ce zai yi mamaki, saboda kowa harkarsa yake. Ina jawo hankalinku malamai da cewar ku kula sosai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘yan uwa waɗanda za su iya kallona da kuma saurarena, abu ne da ya bayyana a idan mafi yawancin mutane dangane da abin da ya faru wanda aka yi wa wato Dr. Isa Ali Fantami da sunan Kwankwasiya. Abin da nake faɗa, abu na farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Yanzu da wanda ya sani da wanda bai sani ba za su zama ɗaya? Ba zai taɓa zama ba. Allah ya ce inna ma yatadhakkaru ulul albab, amma masu hankali ne suke iya tunan wannan. Abu na biyu, ina kira zuwa ga ya kamata a samu masu hankali da sanin ya kamata cikin waɗanda suke tafiya da Kwankwaso, ko kuma waɗanda suke malaman addini ne wanda suke da alaƙa da tafiyar Kwankwaso, cewa wannan hanyar da aka ɗauka da sunan cin mutuncin malaman addini su rufe ta. Saboda na farko dai, Malam Isa Ali, kamar yadda aka gani ko aka ji, a iya abin da na sani, har harkar siyasan nan ta ƙare, ban san ya ce a zaɓi wani mutum ba ko a zaɓi wata jam'iyya. Inda ya faɗi haka ne, to da kaga akwai wata shubuha da za a fake da ita. Na biyu, a Najeriya muke, su suna da dama su yi nasu ra'ayin, wani ma yana da dama ya nashi ra'ayin in ma a harkar siyasa ne. Don haka abinda nake kira zuwa ga waɗanda suke yanzu, muna mataki ne na nasiha
da jan hankali. Kowa ya san cewa ba na saka baki na cikin abin da ya shafi harkar siyasa, a zaɓi wani ko kar a zaɓe shi, a zaɓi jam'iyyar wani ko kada a zaɓi jam'iyyar wani. Wannan wanda yake siyasa matsalarsa ce, tare da cewa ina da damar in yi haka a matsayina na ɗan Najeriya. Abin da nake cewa ya kamata su sani yadda suke da waɗanda suke goyon bayansu, su ma wasu waɗanda ba ra'ayinsu ba suna da su ma masu goyon ba. Idan suka buɗe wannan ƙofar ihu ga wani malamin addini saboda yana da mukami a gwamnati, saboda bai goyon bayansu, to kaga zai zamanto duk wani malamin su kuma da aka san cewa yana da alaka da waccan tafiya, duk inda ya je su ma za a iya samun wasu da sunan magoya bayan wancan malamin ne su tashi kura. Kaga da wannan za su kawo mutane fitina da fasadi da banna a bayan ƙasa. Kuma ina rantsewa da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama ba tare da ginshiki ba, wannan matsalar idan ba a samu wasu masu hankali da suka san ya kamata ba su yi wa mai girma Kwankwasa magana, duk da wasu suna fahimtar cewa wannan abin kaman shi yake sawa a yi da hannunsa. To idan wannan abin da aka yi wa Malam Isa Ali ba shi da hannu a ciki, to kamata ya fito ya tir da wannan alatsi ne da wannan abin, sannan kuma ya ja kunnen magoyan duk wanda ke goyon bayan shi cewa kada a sake yi ma wani haka. Kowa yana da damar ya ra'ayinsa, idan ko ba haka ba na rantsi da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama ba tare da ginshiki ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, daga yanzu duk wani abu da ya ɗauko da sunan siyasa, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi sai Allah ya jarrabe shi sai ya kare, kuma ba abin da zai ƙara ɗaukowa ya kai labari a kansa. Magana ta ƙarshe shine duk wani mutum da yake yin siyasa ya kamata ya fahimci siyasar duk yadda take da muhimmanci a wajen shi, ƙarin abin da za ta gyara masa shine duniyarsa, addini kuma alaƙarsa ce da Allah. To kada mutum ya bari wajen ya zai ya gyara alaƙarsa da duniya, alaƙarsa da Allah ta lalace. Sannan kowane mutum ya yi ƙoƙarin ya zama yana siyasa ne don addininsa ya ci gaba. Wannan shine kiran da nake yi zuwa ga 'yan uwanmu musulmi. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana kasar mu, Allah kuma ya tsare mu da afka ma mutuncin 'yan uwanmu musulmi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.